ana wata dai faga wata an ƙara samun wata tashin nan tsakanin shahararriyar jaruman nan mai suna Hadiza Gabon tare da kuma shahararren jarumin nan mai suna Zahardini Sani, inda Zahardini Sani yi wani mummunan martani akan wacce tsohuwar maganar da shahararriyar jaruman nan mai suna Hadiza Gabon ta faɗa, inda take bawa wasu daga cikin wanda suke sha'awar shigowa wannan masana'anta ta Kannywood da cewa kar su sake su shigo, domin wannan ba harka ce wadda mutum zai so ya tsinci kansa a ciki ko kuma ya bar wani nasa ya tsinci kansa a cikin ta ba. Hakika wannan maganar da ta yi, ko in ce wannan gaskiya da shahararriyar jaruman nan mai suna Hadiza Gabon ta fito ta faɗa, ta matukar hasala da ɓata ran wannan jarumin mai suna Zahardini Sani, inda Zahardini Sani ya fito iya wasu maganganu, iya wani amayar da wasu maganganu marasa daɗi, inda ike cewa a duniya babu abin da ya rufa wa Hadiza Gabon asiri sama da harkar Kannywood. Dukkanin wata ɗaukaka da takama da wani arziki da take fankama da takama da shi ta same shi ne a wannan masana'anta ta Kannywood. Kai hasali ma Hadiza Gabon a yanda yake faɗa cewa babu wanda isanta a duniya sai sanadiyar Kannywood. Ya kuma ƙara da cewa ba ta da arzikin komai, ba ta da komai da ta tara sai sanadiyar wannan sana'a. Da haka ike ganin cewa bai kamata da fito tana wani mummunan furci har tana aibata sana'a tare da bawa wanda suke da sha'awar shigowa wannan harkar shawarar cewa kada su suke tsinci kansu a cikin wannan harka, domin wannan ba harka ce mai kyau ba. Jarumin ya ƙara da cewa idan har ba harka ce mai kyau ba, bai kamata a ce ita za ta shigo kanta har ta tara dukiya ba, domin da ba harka arziki ba ce ba, da ba ta kawo matsayin da take da shi a yanzu ba. Ya kuma ƙara da cewa hasali ma ci gaba da kuma ɗaukakar da harka da kuma nasarar da harkar take bayarwa a rayuwa shine ya hana ita Hadiza Gabon ta je ta yi aure ta kasance a cikin harkar har gobe. Jarumin ya ƙara da cewa ita da take maganar wannan harka ce ta iskanci, ita ta manta lokacin da ta cire kaya a gabansa. To mu dai abin da za mu iya cewa Allah ya kyauta kuma Allah ya shirya. Ga dai bidiyon yadda abin ya wakana.